shi din ya zo da jaririya a hannunsa doyi tsintatte. Abin da ya faru yanzu na yi daɗinsa kuma Allah ya sa kar a gansu duka. Haba ma Yusuf. Kaya! Hajiya Jamila tare da ita Nuriya mun bincika ko ina sama ko ƙasa mun neme su mu rasa. Duk kun bincika ko ina ba ku same su ba kenan ko? Ku kuna ina ka tafi? Kai kana ina ka tafi? Dukkan mu kuna ina ka tafi? Takakken kamfanin nan wanda suka kware wajen an da kuma su barbaro muku zababan fina-finai. Su ne suka ƙara tsayawa tsayin daka. Suka ƙara sabarbaro muku wannan tsararren shiri. Wato Sultan Film Factory masabar buda. Kaya. Da Allah ku ce maka na ɗauko fasinja ne ta mutu. Ta mutu? Shin yaya makomar ɗan adaidaita sahun da ya mai da mai rai gawa ko kuma ne gawar ya ɗauka tuntuni amma tabar masa baya da kura. Kaya! Tun da miji ya kirkiro wata inkina ta ƙarya na san ba mutum ya arziki ba. A san ta kwanta da hankali da Allah. Wato ƙiyayya ce da hasada shine janyo wannan matsala. Ya zama kamar naman daji kowa farauta sai ke ya zama kamar kuɗi kowa neman sai ke yi. Kaya! Da jaririyar da ita Amina da saurayin da koma wane ne in tarkata su in kai su gaban 'yan sanda. Kaya! Tikiti ne na zuwa zaman gidan kuɗi kama ki. Jaririya? Jaririya? Duk wanda ya haɗiye ta bara wajibi ne fa yayi kwanan tsaye sannan idan daji bai gama cin wuta ba fara ba za ta yi wa 'yar wata fara barka ba. Magiyin ka bashi ban ko da ka kama da musaka bashi to amma sai dai ta gaskiya ta fi dokin karfi. Kowa da ka sani is a suspect. Wannan lamarin ai babba ne. Kaya! Ke konan da rabin awa za ka iya samun ma admission. Malaminu, har yanzu ba wani labari? Kabiru. Kaya! Tun ce sun ga fitar wannan dina a da sauran shi cikin gaggawa. Amma sun yi kimar ɗaukar lambar babur ɗin da ya fita da shi. Ahab, wallahi jaririn mutu. Gaskiya wannan lamari da akwai ban mamaki fiye da baka fito. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda lokacin da ba an tsinci gawace. Dai da gamsasshen bayani bane shine aka sake turo mu. Kabiru. Kaya! To haka ba shakka yana cikin abin. Duk da cewa an san biri yana da wuya amma ta gugu ne ake daure shi. Haka nan matakar kaji mutum yana tsoron kira to ka tabbata ya aikata mamma kwallabi. Kaya! Kaya! Wanda ya jajirce wajen shirya wannan shiri bin Isa, wanda ya dauki nauyin wannan shiri Abdulrazak Aminu Isa A2I. Kaya! Shirin da fasi kuma kwararren darakta ya bada umarni dan Hausa. Kaya! Yana nan tabe!